idan ban dauke ki na jefa ki a cikin this na nan gabi aure ba kun da hana na auren Fatima ko kina so ko ba ki so ko za ki mutu wallahi baka isa ba in dai an taɓa mata rukiya yanzu sai mata rukiya wallahi babu wani aljanna fuskanci ne kawai da wulaƙanci na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne. Me yasa ka mun alƙawari ba za ka ƙara aure ba? Ki dinka salati ma. Ina ne baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba. Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba. Wannan fa magana da kake yi ra'ayinka ne ba shari'a ba ce. Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi that's just it. Me zan zauna in yi maka? Kaji ka bari a saki ya'yan nan. Kuka ce wadda nake auren wata idirawar sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban. You hear that? I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Qur'ani ina zikiri. Jamila, get out of this place. Ba mijinta bane? Wallahi mijinta ne halak malak. Kai haƙuri Jamilu. What's the conspiracy? A father and son conniving against me. haba mun haba da su ai ba mu yi maka kama da matsayata ba Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni. Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah. Amma nan ma sai da kika biyo ni. Malam! Nasir ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya. Abu ne mai wahala. Ba ni da mutuwa Nasir. Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da rubin ne kika shigo da shi nan gidan. Duk abin da ne akan Fatima, Asabe ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kadai na san abin da nake ci. Ina so in ga No, sunanta Fatima. ko ina so in ga Fatima. No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta. Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan. Sai ka ce barki aka yi jinya ta asufawa ba? Fatima sa'an ki ne fa sa'an ne ki na Fatima A tafi. Kar ka sake dawo. Ka kula da kanka. Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko? Malam dawa. Da Fatima mana. Oh no, please. Ina. Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Wai. Fatima. Ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura. Fatima, ni ne ya dace na aure ki. In saka miki. Ni fa ko yanzu na tashi. Inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina. Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari. sannan kuma ya rantsa da Qur'ani. Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba. Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Qur'ani sun yi rantsuwa. Wannan tsakaninsu ne da Alƙur'anin da kuma wanda ya sauke Alƙur'anin. Ni na taɓa aurenta. A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita. Wawa kawai, sha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me? Ba ta cikakken ilimin addini ba. A wannan iskanci ne. Ina iya zama ɗan tasha na ga za a toye mun haƙi. Ha? Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita. Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa. Idan kuma ba a so ba. Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da bakin ciki ai sai ya kashe ni. Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana da gida ba ma son mu ƙara ganin ka.